godiyar mu gare ka ilahuna da ka ba mu kwararren shugaba ayyar mu hasana ta Allah dai ba ta kuma mai gidan ruwa Allah ya raka hasadar ku wata ce wasa ba makan ne dabara ilahuna waka ta yau dan zayyana ga mutane sai ji a ko ina makiyan ma ba zan bar su ba gamji ko an sare ko ina ku sani ba za a kashe shi ba kariyar kuma hasana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar ku wata jin ba sa ba wanda yayi biya ga uba uba ba shakka ba zai fadi ba kariyar bakin kuma hasada a gare shi ba zai iya cin sa ba ido na gani na gaskata dan akwai wani taron ma'aikata da ya bai ofa a kararrawa ayyar kuma hasana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar ku wata jin ba sa ba su dare biyu sun kai kungiya dan ya ba mata bagayyar tiya da ido na gani ba tambaya tambayar sa fa ni ban gan shi ba Amina dan yaguda na ganshi can sauran ma za su biyo gaba ayyar kuma hasana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar ku wata jin ba sa ba sani sala da ce muka tafi can baban nan bala na ganshi can naga ai bibi shi ma a can ga Samir na dawaki da shi a can da yawa wasu ban waye su ba da hudu uku biyar daya takwas tara biyu sallatai ya gaggina makarantu ma ba a bar shi ba ayyar kuma hasana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar ku wata jin ba sa ba university ya sa amana ne ko office ya sa an gina NITT shine ya gina gata un hol domin ci gaba Bai faduwa tsohon ne
suka san wata faduwa mu a APC ba mu san ta ba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama aiki yana hana faduwa mai alkhairi bai fadi so'o ne suka san wata faduwa mu a APC ba mu san ta ba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma mai gidan ruwa Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama wuce bare to ku za ya kudi yaran gyare saurara kuje ku baro daji ku shigo gari ko aba zai taimake ku ba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama maganganu na ji sikicin gari na yi waka ta ji ga daggare kullun ni da kan nazari amma ba a ma dube ni ba kabir kai wagogi zahiri gashi wagar ta cika daggare gashi kullun kai ne nazari har yau komai ba ba da kunne sosai dan kuje kar ku dauka wai ni zangaji da ya ba masa mai gidan ruwa na mataje kwalallan shugaba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama mai gidan ruwa gwamna na kane gandu jagoba a gare mu ne ayyuka a Kano ya zayyane wanda san ba a taba irin su ba Islam baban mu ne ayyuka a Kano ya zayyane wanda san ba a taba irin sa ba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama babba dole a yau in gaida ke ayyukan da akai mana har da ke Mustafa ya ce in gaida ke shi yasa ni ba zan bar ki ba matasa babu kamar ya kai mai gidan ruwa ya ce gaida kai sarkin yakin mu muje gaba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama dan sarki dole in gaida kai ciya mana fati ba ya kai dole ne a gare ka a gazda kai a Kano ku ne a tsawon gaba gaida kai mai gidan ruwa ya ce in gaida kai dan hakan ne ba zan bar ka ba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama Nasir mata ga ciya mana gaida kai dole waka ta in za da kai wato sun ce imanar rabe da kai sai na ce kariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma ni mata ja ba za na guje shi ba tamo gaida kai yan dawaki suna fahari da kai shi yasa ni ba zan wuce ka ba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama kallan semi da yana gaida kai Alhaji Audu gurgu gaida kai zogarawa na fahari da kai baba na ba zan ki fadar ka ba jartacce na gaida kai sarki na mataje a gaida kai ai mataje ba za ka guje shi ba bariyar kuma har sana ta Allah dai ba ta kuma Mustafa bala Allah ya raka hasadar kuma ta jimma sama amina dan ibuda dole mu gaida kai abba
tafiya jari kabila lalo sana gano tazi obarista arisi ergaya umar bandari rabi igagu kahabu nasir oka dalaji mataka tambalawa baba nambala liko ergaya musa audi abdallahi ala kasum baba alaja aliti bayaro yakubu nera rabi idarakta usama tambalawa ahmad sikido Nagarta